Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info ta da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji tsohuwar jarumar Kannywood Mansura Isa ta bayyana yadda ta buɗe kofa ga tallata 'yan siyasa a masana'antar shirya fina-finan Kannywood. Tsohuwar jarumar Kannywood kuma tsohuwar matar jarumi Sani Danja ta bayyana cewa ita ce ta farko ta buɗe kofa ga 'yan siyasa a masana'antar shirya fina-finan Kannywood domin tallata su. Jaruman ta bayyana cewa ita ce ta farko ta fara tara 'yan masana'antar fim domin tallata 'yan siyasa. Jaruman ta ce a yakin neman zaɓen tsohon shugaban ƙasa Marigayi Musa Yar'adua ita ce ta tara 'yan masana'antar Kannywood zuwa jihar Katsina domin tallata ɗan takarar shugaban ƙasan, inda ta ce sun shirya fim na tarihin rayuwarsa tare da tallata shi, hakan Allah ya bashi nasara. Ta ce hakan ne ya ba wa sauran 'yan takara a sha'awa. Sannan jaruman ta soki kalaman Dauda Kahutu Rarara da ke cewa dole ne duk ɗan Kannywood ya zaɓi jam'iyyar APC, inda ta ce kowane ɗan ƙasa yana da damar ya zaɓi abin da yake so. Haka zalika 'yan fim ma 'yan Najeriya ne suna da daman su zaɓi ɗan takarar da suke bukata, waɗanda suke tunani ya fi cancanta. Ga kaɗan daga cikin bayaninta yayin da take tattauna da manema labarai. Siyasa Kannywood, domin ni ce 'yar fim na farko da ta fara wa 'yan siyasa campaign lokacin Yar'adua, kuma ni ce na ɗibi 'yan Kannywood na kai su Katsina a lokacin. Muka yi fim akan rayuwar Yar'adua, muka yi tallace-tallace akan Yar'adua, muka yi mai campaign har ya ci zaɓe. Wannan tasirin da wannan abin ya yi ya sa 'yan siyasa suka fara waiwayon Kannywood na cewa suna gani kamar suna da wata rawa da za su iya takawa wajen tallata su. Ko da ma ba wai don mu gaya masoyanmu ba, kamar mutum yana so a yi mai waka, dole dan fim ne zai mai waka. Mutum yana son a fito midiya a yi magana akan shi da kirkin shi da abubuwan da ya yi na alheri, dole dan fim ne zai yi. To ka ji dalilin da ya sa kenan siyasa ta waiwayo ta dawo kan Kannywood, because ni ce na fara buɗe wannan kofar. Sannan kuma ita siyasa ra'ayi ce, ko addini ma cewa aka yi la fi dini, ba lalle ba dole addini. So ban ga dalilin da zai sa wani ɗan siyasa ya yi wa ɗan adam ko ya yi wa wani ya ce dole sai ya yi ra'ayin shi. To masu sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.